kin koya alkhairi ma danko ne. Kin gada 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 kin koya alkhairi ma danko ne. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu babbar jigo ce. Fatan alkhairi muka yi maki ba wai sharri ba. Kin gada kin koya alkhairi ma danko ne. Aliyu babbar jigo ce. Fatan alkhairi muka yi miki ba wai sharri ba. Kin gada kin koya alkhairi ma danko ne. Aliyu babbar jigo ce. Fatan maki ba wai sharri ba. To gyara Allah adin samadin sarkin kyauta kai ɗaike kare ne kare tsare mun muryata domin kai kare ta salaya ta karamar kanwata sun zamto jiko a gare mu matofin dubawa. Kin gada kin koya alkhairi ma danko ne. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu babbar jigo ce. Fatan alkhairi muka yi maki ba wai sharri ba. Roƙona shi ne kan kaya salatan da kake wannan dan amin na tumo koyi gun sauke alinai da dukan asabu da ba sa yin kwadari sun zamto jiko a gare mu madubin dubawa. Kin gada kin koya alkhairi ma danko ne. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu babbar jigo ce. Fatan alkhairi muka yi maki ba wai sharri ba. Daga mutane na kasar mu suna da yin godewa. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu ke haskawa. Kyan tafiya da taimakon talakawa ba kasawa. Don haka mun shirya sabkan baito wasu waƙar kiya. Kin gada kin koya alkhairi ma danko ne. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu babbar jigo ce. Fatan alkhairi muka yi maki ba wai sharri ba. Dakta Ramatu Tijjani Aliyu ke haska. In kin zo
bisa ilimi